kai tsada dan shi ke ba kai kada ku ansa yawa a da wani na da ina cin haushi na sani amma wancan wannan dan kani iska ma zan yi ko kamar yana amma ko ku gan shi ma ka san me ni ba na ji an ce yaran fa yanzu ko ya fara bin malamai ne ya dade bi ne ya dade bi ku malamai ba to me zai zai amma dai ka san me ni dai zan yi fiska Allah hasken rana tafi baya karewa ya fito tilas sai ya yi haskawa saki bai sana mumin da boyewa ba a taron zuwa Assalamu alaikum. hasken rana tafi baya karewa wai ya nike sallama ba ko an samu ne wai kai sahabi ne sallaman ka to ai ta sallama ta zama dole ne a ansa ta ai waye maganar sahabi a wajen wanda ya kamata ba kai bace daga nan wurin bace daga nan nace maka ko bace daga nan wurin ya ga ce mu bacci ne a nan wajen kai ba za ka